fasa ko za ce nan ba da raifansa tsarin zumunci daidai ne ya kawo zuciya ta ne na waiwaya da ya ganke za na tura wahalar zuwa garin nisa da an taɓa ki a jira ne da wakila sai na zuwa shaufansa wurin wahalar zuwa garin nisa an taɓa ki a jira ne da wuce da sai na zo na ɗaukansa wurin kiran ki daidai ki zo na kalle kikin biyar hausa siri na rayuwa ta ke ce ki kira da na amsa kuma ba ki daɗi gare ta kin faɗi ta ki talasa inda ya kan ki ne na yi nisa ba kiran da zan amsa ila sai ba ga mai harara ba kare na waiwaya inda ya kan ne za na tura wahalar zuwa garin nisa da an taɓa ki a jira ne don kwatila sai na zo na ɗaukansa yumurin kiran ki na idan ki zo na kalle kikin biyar hausa siri na rayuwa